ina daukar banka ita tunda daga yanzu an mallaka mata ita abinda zai biyo baya yanzu da kajinta da hawakanta in tana da su kamfanoninta da motocinta in mai mota da kamfani ne ga daya haka za a kwashe duken gidanta a yanko shi duka ce ga kayanka ku tafi daga yanzu in ma kuka fara yayi wani wajen ba wai da ba gaba daya rubu da ita yanzu sai kai kawai in ka ga dama ka kai ta makaranta in ka ga dama ka menene dinta in ka ga dama ka je aiki in ba ka ga dama ba ka ba aiki an riga an gama bincike a kan ka ga talan amana kuma ka dauki amana shikenan yi isa wanda za ka ba ya sai ka tantance لورودهما في القرآن الكريم سمودا التزويج ده أنك الإنكار يعزو على القرآن كقوله تعالى فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها يعني ده زيد يقام بكاتون سبب غريتا وان أرمى كريتا يعني زو زيد بيد بكاتان تا أولا ده الله تعالى يدور شيء فانكهما طاب لكم من النساء وما نيكينا كوي أولي دو حكنا كلمة إنكاهو كودة تزويج أنا يفسر تزوى حوصا إذن أكي أنفاني دو تكلمة ما لمسك تسعي عن دوريتا زادو بي أكوي أبوبان دكي كل ما دانا سأكو كل ليتا دابون داك كل ليتا دش ولو أقد الزواج زواج بغير هذين اللفزيني abun a kulla aure ba da wa'annan lafazan guda biyu ba wanne da wanne a tazwiji wal inka mimma huwa mu'tabar urfan wanda ake la'akari da shi sahha yayi illa wannan dai ya fi kyau qala al imam ibn al qayyim rahimahullah asab qawlay al ulama ma fi ingancin maganganun malamai annan nikah ayat aqid bi kulli lafzi yadullu alayhi duk wani lafazi da ke nuna aure aure na kudurwa da shi la yahtassu bi lafzi al inka bai tsaya da lafazin inkahu ba kadai wata zawish wa hadha mazhab jumhur al ulama inta wa kadhalika al qabul haka amsan yatimu bi kulli ma yadullu alayhi saraha yana kammala da duk abinda zai zama asarari min lafzin aw ghairihi كما يصح الإجابة والقبول بأي لغة كان أنا أريد حوصة أنا أريد وني أريد بودة أكبر والأصل أن يتقدم الإجابة على القبول أسلي ما أورا وانا ذهبنا أورا وا مو أدل بيا يا مكي مي كربان هيك وانا ما كان كو أما أسلي فا مي يعني لأن إذا قال إنك إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نا أورا مصا إيش نا أورا مصا نكون أورا تو مصا دون أمشي مصا نتي مكة نا تنظر من إن بأي أسلوب نا أورا مصا ده أتا أكان سباكي دو همسين أكان القرآن ده سنة منظر الله قائد امساكم بمعروف او تصريح باحسان شيكنا شيكم يا نساء الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله شيكم يا كربي اورامتا اكن القران ده سنه منزون الله اكن سداكي دبو 50 وانت اي القران يا يدي تمساكم بمعروف او تصريح باحسان زي دو ابو دغي با سي انتي تشي دا شا دا غدان كوانا دا غيدان كوانا دا روان وانكا دا صابلو ان شاء الله دا واي دا واني يا تاشي دا غينا يا تسلكا يا جي ورين كذا انتي اكن القران دا سنه منزل دا يرجي اي باي دا بكاتا واي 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 يا تاشي اي انتي ان دوكا ان با غيان غام akan kaidan qur'ani da dama an kasan qur'ani kasan sunnah manzo Allah ko mai ciki ba a lokacin da za ka rantar da kai shi ba amma wajen siga kada da ake ne ba da cewa an zo neman ilimi gaskiya wannan ba al'ada ce ba magana zo ya zo neman auren wanci
ko ya zo nema wa wan neman auren wancewa wane kenan kai kuma ana son a yi ta sarari ba boye ba ba za kuma je da can kaza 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 assalamu alaikum kaza a a fili za a yi in akwai za su rika aya za su rika kwa shi shi kenan shi din nan ya aurar da wance wa wane a kan sadaki kaza a kan kaza a kan kaza jama'a kowa na ji shi kuma ya miƙe ya ce ya karɓi aurenta zai yi kaza kaza zai kai masa shi kenan ba abin da ya rage ba ma aikin limani ba shi kenan ce to jama'a ku shaida ce ƙwarai kam na ji da kunnena wane ya ce aurenta da wancan wane na jin kuma da kunnena na ji wane ya ce a yi wannan duk inda za a kira mai shaida zan je shaida akwai wani a wurin akwai wani a wurin ka tsaya ka ga wani ya halarta ko za a kira ka duk da ba a fai samun ma wata matsala ba amma dai shaidan wanda ya zo shaidan ka san yau na wani da wata yau da zu 20 ko kaman misali a da ga gobe nan ga ka yau shaka da wani wani ce ai an yi daura wannan na 20 da watan 12 watan Dhulhajji fijira alamin da kaza na kaza a masallaci kaza ko a gida kaza ko a zaune kaza wani shi ne ni na ji da kunne na kaza kaza nan jin nan in ma kai kokari ka dare ki kayan da yasa shi ne ba da ka kalle shi kace babban riga yasa ko kuma wace ce da rawani ne kansa ko da huda ko ba huda yace kwarai ya zo wanda yazo ki karbi da nan ko bai sa huda ba da kaga za a sai ce lalle kai ka shaida ka san abin da ka shaida ba kawai dai wani jibgi bane ba ne jibgi subhanallah don dai an ce mu ka zo kai shaida sai ka rasa wata rama ce menene aka yi yaya aka ce to ni dai gaskiya ina wuce ce to baka ciki wuce ana hakika na ji ce mai gaji wanda sun ga wani usulubi yi ce a ya ce dai an yi aure da ni dai na ji auren to baka je ba baka zuwa ka mai dafa ne bi an ya kula waliyul mar'a masalan shi waliyin matan ko yar misali ce zawwajtuka hadhihi almar'a aka wali da ce dan auren maka da wannan yarinya baki da baki gashi ina ji fa yaqulu alkhatib aw wakiluhu mai nema ko wakilinsa yace qabiltu zawaja kenan walau taqaddama alqabul ala alijab da za a fara karba kafin jawabin da yayi kama law qala alkhatib zawwijni ibnataka ina so ka aure min da yakka fa qala alabu zawwajtuka sah alaqd ba sai an zauna an yi ta wata wahala an yi ta wata wahala muqaddima kawai in kace alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ya isa assalamu alaikum kaza in ba a san ka ba wani kana ya arama kanka ne ne baban wance wane wane nayi kaza nayi kaza abu ne mai sauki ba sai an yi wahala ba akwai dan wani ce to wai ko rubuta ma mutane za a yi ne abu gashi haka su dinga karantawa yau don Allah ne mai za a buga a ciki magana ce a hadiyya irin maganar da kake ka iya sayan mota ka iya sayan gida ka iya sayan kaza ba za ka iya karban aure ba kai mai wahala a cikinsu sayan gida ya fi wahala na'am alaikum assalam dan daga murya eh zo ya karba ba eh gaskiya yana yake cece a ba abun muhimmanci in ma za a fasa yau to da dama rashin sanin ai muhimmancin abun a hakika ke haifar da irin haka sau nawa za ka iske mutum ya zo zai karbi aure mai san suna wakilin ba ma ba eh an sha mai amai mai ba da amai ce a ce to shi kenan kai amma ya kamata kowa shi mutum da irin wayan abubuwa yan ƙanana a gaggata su kawai da mutum ya jace a ta kuje kai siga ta mai siga ka iya nema ne shi ne siga magana ce da za ka yi ni ne wani na zo neman auren wancan wani a kan su zaki kaza a kan kaza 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 dama kafin a tura ka tabbatar da ka san abu ka tantance abu za ka yi magana ka tiryan ka ja ka haji
koda wani zai ce maka kai ba haka ba kace na nema ya ce a aure na zo nema ne ba idi na zo nema sa tunda an ce ma ba a yadda misali yaggo mai magana iri can da aka ce dole ai magana zahira iri zahira ce iri su ma kansu za ce na me yake nan na mutum na zo neman iri je na menene je na mutum je to an baka je to na karwa to ku saki na zo neman iri je na me yake nan je na mutum je to an baka je to ku saki ai zo ku tira zo ai abu ne a fili bai da wani tukurkuyewa shurutun tunda mun ji alƙonnai ko rukunai muna da guda uku abinda janye muka tsaya ne ake tantance saboda abu ne muhimmi yana shafa mu da gaurde don an ce ka jaka karo ba ka rudewa shurutun nikah sharuɗan ruwayan nan rukunan karatun da muka ji ko ina ba lokaci ya kare yushtaratu li sihhati zawaji sittatu shuruti akwai sharuɗa guda shida wajen ingancin aure na ɗaya dai ta'ayyinu zawjaini ayyana masu auren guda biyu dole ya zama an san su wa zalika bi an yakuna kullu minhuma ma'rufan kowannen su ya zama sananne ne mu'ayyadan bismihi za a faɗi sunansa aw bi wasfin yumayyizuhu ko da siffar da za ta bambance shi a andal akadi fa'in kana majhulaini idan ba a san su ba aw ahaduhuma lam yasihha falau kana zawajtuka ida banati na auren maka da ɗayan ƴaƴana walahu aktharu min wahida yana da sama da ɗaya lam yasih tunda ka ga ba san wace ce aka ba shi ba rikici na iya tasowa ki ce karamar yake zuwa ta abu ba aka baka na biyu orida zaujai ne yardan waɗannan ma'auran guda biyu wato kenan nan ba a auren tursasawa sharaɗi ne yana son ta ta yadda da shi a yadda da ita bi haythu yatimmu al-aqdu an rida min at-tarafayn ta inda kudurin nan zai cika daga yardan kowanne bangare guda biyu falaw aujbira da an musu dole aw ahadahuma lam yasihha auren bai yi ba li'anna rida shartun fil uqudi saboda yarda sharadi ne ga duk wani kuduri ciniki ne kwangila ce menene ne sai an samu yarda fil uqudi kulli abin ijma'i wa yastathna min dhalika kaunu ahadihima ghayr mukallafin amma an daine daga wannan yardan din baya ciki dan ba sai an samu yarda ba kaunu ahadihima ghayr mukallaf dai ba mai hankali ne ba wannan ba sai an ce duka guda biyu ba saboda mai hankali akwai waliyin mara hankali akwai waliyinsa kal majnuni was-sabi was-sagiri was-sagirati wannan ba a lura da yadda su fayajuzu lil abi ya halatta ga uba aw wasiyuhu ko wasiyansa an yuzawwijuhum ya musu aure biduni rida wannan ai kamar yadda za ce asalin abu kaza amma kaza ya mai da shi kaza a wuri kaza ba ka zubu ka baro me ya kace asalinsa auren kansa asalinsa sunna ne amma kuma ba wajibi ne a wurin wani mubahi ne a wurin wani makaruhi ne a wurin wani to haka muskilan shari'a take li adami itibari idhnihima ba tare da an yi la'akari da izinin su ba amma ghayrul abi amma wanda ba uba ba aw wasiyihi fala bai iya yi musu auren dole wazalika li hadith abi hurairata radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم لا تنكح الأيم حتى تستأمر باء ومر مجي أوري حسيت بعد أمرني ولا تنكح البكر
budurwa ba a mata aure hatta tasta azina sai ta nemi izi ita ba da izini ita izini qalu ya rasulullahi wa kaifa idnuha ya ko izinin ta zai kasance irin yadda budurwa take da kunya ita za ta bada dama ta ce a daura mata aure budurwar wancan lokacin kiran ko dama ba budurwa yawa saboda dama daga cikin abin da aka bada labari a ƙarshen zamani za a ɗebe kunya na ciki kunya ko ta tafi imani ya tafi kada an ta sukuta in aka tambaye ta tai shuru fanaha sallallahu alaihi wasallam an in kahil ayyim annabi ya hana awalar da mai hankali ayyim mata da mara miji hatta tustamara ay yukhadha amruha akarbi umanta bin nutuki sarahatan wa an in kahil bikri daga awalar da budurwa hatta yukhadha idnaha وذلك بنطقها او سكوتها كوتا قرتا كوتا شرو فان رضيت اذا تيدا او بكت بكاء سخط كوتا كوكا ان كوكا بشي فلا يجوز اجبارها ترصا صامت بين حالتا نعم عيبا اجي to wasu kowai to men daga nan eh sun zo ba o ma ta san yadda maiki bai da ba eh ba za a zartar da shi ba wajibi na dakatar da shi saboda duk wanda sai an san yadda za a samu in dai duka musulmai ne a ce mahaifinta yake bai tun da shi mujbiri ne sai da a san yadda za a je a samo shi hukuma tana iya neman shi to muskilar rashin tsayayyiyar hukuma da za ta yi haka na uku alwaliyu ko lilmar'a waliyi ga mace dole mace ita sai da waliyi sharaɗi ne waliyi fala sihhu zawaju illa bi hudurihi aure bai inganta sai da zuwansa wa idnihi da ba da damansa lima ja'a fil hadithi la nikaha illa bi wali wa hadithu ayyu imra'atin nakaha bi ghairi idni waliha duk wata mata da tayi aure ba da izinin waliyanta ba fa nikahuha batilun aurenta batacce ne to kaga ma maganar ta ma fito wannan wali kenan wa haqqun nasi bi wilayatiha mafi cancantan mutane da walicinta usuluha iyaye kakanni shi da usul thumma furuha ya'ya jikoki thumma ikhwanuha yan uwa na kusa da nesa thumma amamuha sannan babbanninta wa yushtaratu fil wali akwai sharadi ga wali an yakuna musliman adalan mukallafan zakaran hurran dole wali ya zama musulmi akwai wata musiba yanzu da take shamu rashin aqida rashin sanin kalmar la ilaha illallah sai ka ga mutum idan yana da wai mai gida kafiri in ya zo daurin auren yarsa sai ice yanzu waliyin ta wane wai a karrama ta da kafiri kahiri daurare ce to yanzu shi ba yashi ba ce ba yar kahirin nan ce kahirin nan ya zo ya auren da ita kuma ya shigo cikin jama'a kuma daurare lalacewa ta kai haka kuma ba abin da jini wani wannan ba za a yi rashin tauhidi sanin kalmar la ilaha illallah an taɓa min wata tambaya aka ce kahiri wani mai gidansa kahiri da ya zo jin ɗaurin auren sai ɗaura auren yaya wannan auren ni kalan kai da zo na ina mamaki na ce kai ni ban san amsa wannan tambayan ba na koma na tsaya zan yi bincike wani littafi da zan yi bincike sai na gano to ai littafin farko da babin da ce kenan littafin farko da na fara karatu na aure abinda aka ce ba dama kahiri a wurin da musulma da shi na aziya ni mamaki ne yasa da mamaki bige ni kawai na rudin sama ya zanyi
sai da subahi ne jidaje sai auren nan ya kusake tunda an karya sharadi ai Allah ya sauke kai ani ga ani wannan waƙi ne an zo min da wannan auren an daura kuma kafiri ya daura dole adalan adili adili waye adili al'adalatu hiya al'itidalu fil ahwali diniya mutum zama daidaitacce a halayen addini fala yartakibu kabira bai aikata manyan laifuka wala yasirru ala fi'li saghira bai ci gaba da aikata ƙananu wa an yakuna dhu muru'a ya zama mai mutunci aya muhtaku mujtaniban al-umura dani'a ina karace abubuwa na karanta al-muzuriya na kunya tarwa mukallafan mai wayo mai hankali balagagge zakaran namiji mace bata walittaka hurran daban dabawa sharuɗa za mu ga yanayin sharuɗan wali biyar musliman adalan mukallafan zakaran hurra فإذا لم تتوفر الشروط إذن ولي بيتك وإن شرط بقي الولي الأقرب أو عضلا أو عضلا هو ولي إنك سيكت أو رأولي يلي انتقلت إلى من بعده وهكذا فإن زوجها الأبعد مع وجود الأقرب ناليس إني أورة الديت تارد أقوين قصة أو زوجها وليها الكافر ko waliyin ta kafiri ya daura mata aure awil fasiku ko fasiki awil majaru aw zawajatha al mar'a ko mace ta aure da ita ukhra lam yasaha aure nan bai yi ba a ba na nesa ne ba a wannan ma ba ma ba shi aka yi ba kawai misali kuna shakikai sai ya zato ɗanwarka shakikiya kila ka ana wannan auren ita kwata na ce sai ka ce tawa je a yi amma ba wani shi kenan wanda kuke la'abbai sai zai ce wannan ya fushi da yawa kila ba wanka na ya la'abban ka ga bai tashi ce za a yi kaza za a yi kaza ka ce baka yadda ba to sai ka kyale shi ne aure abinci ya zo na rayayi wancan ai waliyi na malami ba shi a kai kawai shi wani ana yi ba shi a kai jama'a amma wannan bisa cancanta al-ishhadu ala al-aqdi dole a samu shaidu li hadithi saboda la nikaha illa bi waliyi wa shahidi adali da shahidai adalai a ƙalla biyu in babu ne sai a kalmake tarmake da yawa wai tarata fi shahidi huna mai shaidar nan akwai ƙa'ida ba kowa da kowa ne zai yi shaidar nan ba ko kuma dai ga ƙa'idu shi dole ne shaidu an ya kuna isinaini ƙaranci mutum biyu lil hadis kashi na biyu an ya kuna adalaini kun ji dai can maganar fasarar adali ya zai samu adalin nan a yau to na uku an ya kuna mukallafai ne ai aƙilai ne baligai ne na hudu an ya kuna zakarai ne dole maza na biyar an ya kuna sami'a aini dole su zama suna ji saboda suna ji don makaho zai iya shaida shaida a wadatun da ji ne ake dole amma da mutum zai yi shaida a wani gari bai gari bai ji wannan ba za ka fi shaidansa ba ko yana ji kaɗan kaɗan na biyar alkafa cancanta ko kasancewa aji ne yanzu ya da suka cewa hun wayar musawatu daidaituwa wata masu da kamanceceniya fi dini wal khuluqi abinda ake la'akari da shi addini halaye fala takafu'a babu cancanta dacewa a takafu almar'a as-saliha wala tukafi almar'atu salihatu fajiran mace ta gari ba daidai take da fajiri ba wala kafiran ko kafiri amma takafu fi ghairi din
amma cancanta ba ta addini ba wal khuluqi wannan ba al'akari da ita kan nasabi kaman nasaba was sana'a ko sana'a wannan ba duwa sana'a wal mal da dukiya fa kama yaqulu ibn al-qayyim rahimahullah lam ya'tabir al-qur'ana was sunnah fil kafa'ati amran wara addin addini musulunci ba al'akari da wata kafa'a ba in ba addini ba فإنه حرم على المسلمة نكاح الزاني الله يا حرم تاوى مسلمات أو لمزنا شد كن زفوا الخبيث ولم يعتبر نسبا بينورة نسبا ولا صناعة كو صناعة ولا جنا كو ودات ولا حرية نشد نكر شيء أن يكون النكاح على مهر يقول بلا ملصداكي أشار إيكي شرطين ما نعم بيام نشد بما دك تقول كناي كو كذا خلو الزوجان كو أما وانا النكاح على قبول كو الإجر ثم القبول وانا زلوا كناي سنة كدوبي شرط عند أك جندا وما شيء كسر سدا كشيء نكال شيء تدري كشيء بعوشي نور نزامني شيء دا ما دوكيا kudi kudi subhanallah don haka sai dauko kudin nan ya aje su so ne farko ka gaba da aure tarkata shi dole sha kan kudi Aisha da ma sadaki kawai an ba da zaki an gama in an dan da kudi komai ya tabbatar babu kudi ba komai ba maganan addini ba maganan ba maganan gaba ki da ka tarkata ka je gefe kai yaushe da ba mushe kasance haka فإذا اشترط في العقد إن أن يشرط يقول للأولى أن يكون بدون مهر بطل العقد عيش باسا باكي قدر يا باسي لكن لا تشترط تسميته سيدي بعدون ما سأقل إيش بار أنا يا ذكاو تفوي أتوانا أولا عجين جيني مدينة صداكي أتوى يا أبو كاري سوى دينة سوى ديتا من يزنگا بندسا غني كوي غبان ده عن تبتا ده عن باشي تا سادا كي ويلتي عن باشي سجي سجي ديسا اجو ناسو ينسون دي ديتا فالي لان عمدو انتا قوابي اساك داو الله القالي يا يا اكا يا يا اكا يا اي مني ده شيكا فا مني ده شيكا ده شيكا ده شيكا ده باي ده ابر كومي ادوبة ايرينتا اباد سادا كين ايرينتا كوي لا سادا كين با ايه yanzu ba sanar masu da hankalinsu da komai dinsu ko ita ce ana ya bari su daidaita ko su bari su jingina abin zuwa ga wani da ya daidaita masu ana iya yi inda tana da hankali ba wacce take tana da ɗan taɓuwa ba ta mallaki hankalin ta yanzu sau ba za ka ma buduruwa ta gama jami'a ka gauna ya zaɓi da hali ya yi لا تشترطه التسميته ولا تعينه كو انونا شي اكو عينا شي ما تو كو ان بار صداكي لا الله صداكي صداكي من موتا لا الله تي اقويا تي كو دنكي يا تي كو ساني يا تي صداكي من عينين كزاني دو بانو سكت بجان سا تان تان جانا اي هكا زادة يبادة صداكي من ايه توشي كنا كو جي كو سنية دزاكي عند العقدي to ina da aka ba hakura ku daga wasara na to ba zai kai daga yanta ba musulmai ne ba kuma zai iya yi waki da shi zai aure ta kowa mai wazi ne aure kowa zai wane ne aure shi ne ya musulantar da ita to ya za a waye zai zama waliyanta kila ma shi ne shugaban kungiya a can haka misali ka ɗauka haka zai iya zama waliyinta kuma shi ne zai iya jibinta ɓangaren guda biyu yanzu dai shi dai ya aurar wanda ya aurar da wancan akan sadaki kaza akan alƙur'ani da sunna kuma shi ne mai auren ya karɓa don haka kunji da kyau su ce min to kula mai min shaida in wani abu ya tsaso ya yi haka tawallil amrayni kenan zai iya yi wa ba ma wacce ta musulunta ba wannan matsala ga zai iya yi wa kuna ɗanwa da ɗan ƙari da ita ƙarshe dangin ku sun yi ƙari to kaga za ka yi auren za a yi aure a tsakani
zaka ya gadon ta koda babu kowa in daga da nan kana ejibin yana ejibin ta bangaren guda biyu lako sara mutaqal rukuni ya fi sharadi karfi amma kowannen su aka rasa aure zai rushe da kuma sara to bai da wani asali bushe bushe ne kai ran da ke bai da wani asali a asali ma bidiyo ne tunda dai misali zaka idan misali mutum aka sa aka hura masa wannan abu nawa zai samu na lada kila zai ce ba lada to akwai aikin manzo ko wurin Allah in kuwa za ku lada ba za ku zuru ne bai da wani asali na'am na'am eh idan mace ta musulunta mu yadda muna da shugabanni to idan muka yadda muna da shugabanni shugabannin nan imma sarakunan nan a ce misalin kamar inda muke zaune nan a ce maka mace ta musulunta duk daga inda ta kullu a jahannam ko kuma a wannan yanki ta musulunta ya mace to da muka kalla muka kalla muka ga lalle akwai wani dawuna sai muka ce to tun daga wakilin sarkin musulmi shi ne uwanta to ana zuwa za a ɗaura mata aure ba a tuntuɓansa ai ko da misali za a zo za a je jama'atu yanzu wance musulma ce ta bar addinin da take gaba ɗaya ta zama musulma jama'atu shaida ta yi shaida kotu ta yi stamping bai da iko da ita bai da iko da addininta in mai gita wannan magana ce a aure addini ne kuma kai ba ka da gurbi a addinin ita yanzu ba bangaren ku take ba ta dawo ita musulma ce shan giya a gare ta haram ne wannan yanka akwai a ka'idan ku na rike ita ba ta yi tun farko ba ta biyo mu ba idan muka ce ta ba su za ki bar al'adunki duka ki zo ki bi musulunci ta ce kuma me da wannan akuya da giya al'adu kenan da saura bata musulunta ba kenan sai da kana musulunci ai ba biyo mu ne musulunci ba mu nan ba ma da ba mu ake kallo ai aiki da abinda muke aiki ba abinda muke aiki haka tantance aka wani gari baya cikin karatu ba musulunci ne ba saboda kana ita yanzu musulma ce ta yi alkawari wa annabi za ta gaskata abinda ya faɗi za ta bi shi duk abin da ya sata za ta bar duk abin da ya hana kuma ba za ta yi komai ba yadda annabi ya tsara to annabi kuma ya ce wannan abin ba za ta yi ba saboda haka nan yanzu ba za ta bi ka ba annabi za ta bi don haka nan dottijo musulunci ba nan za ta iya ciyar da kai a matsayin da kai babanta za ta yi maka tufafi za ta iya dunkule kuɗi ta baka a matsayin kai ne mahaifinta za ta iya yi ma wanki in tana kusa za ta iya ma sharar ɗaki za ta iya ma dukkan abin da ɗaki ke wa uwansa sai dai addinin ka ne ba za ta yi ba wannan ko ya shafi addini ba za a ce to yanzu ya za a yi ku rabu da su kawai ku ɗauki akuyan da giyan a ba su ba ta yi ƙara kan shi ba ya shiga ba kan aure amma tana da kuɗi misalin ga kaddara irin wannan yaron ta ɗauki 50,000 ta bashi ta ɗauki 100,000 ta bashi ba za ta ce ga kuɗi na ba ka banda shan giya bai kamata ba shakasiyarsa ta ba ta ɗauko 100,000 ta bashi ba ta ce masa da wannan kuɗi kar ka sha giya da kuɗi na kada ka je ka bawo ka bayar wurin ibadan ku da kuɗi na ban yare ba ba ta ma tambayarsa ba ba da kaza kuma an taba shi wace ce ka gani na ɗauko 50,000 na baka duk ka je ka sha burkutu to ni ba zan ƙara baka ba
me na kana duba inda yake ba ruwanka abinda kake fata yaya za a yi musulunta amma a aure ba ta sa sharadi a aure kuma a da auren wannan yake nuna lalle dole ne a bawa ainihin imma sarakuna ɗin suka nuna sha'awarsa suka shigo irin mahimmanci irin waɗannan majalisu komai ya taso irin waɗannan majalisu ya damƙa masu kaga an je waje suna ga in ku babu wannan hanya to ƙungiya tana musulunta kakka aje ta gidanka yanzu tunda ta musulunta ya na shugaban misalin ƙungiyarmu a musulunci wanda muka naɗa in matsala ta taso shi muka sani gashi sannan shi ya daga maganar zuwa gaba aje aiwa tukkaranci ba kawai kana shugabanci ba komai kawai aje in an jima komai din ya faru a rasa yadda za a yi wata kuna kallo za ta koma kafe ce su kuma mu su wayannan kungiyoyi muna musu abin da wajibi ne a ɗauki mataki yadda ya cancanta in ma ba za a yi ɗaukan mataki ba kowa cikinmu ƙarfinku ne ku kirawo shi a haɗin wani yaƙi wani zai aiwa tukkaranci ta inda wani mutum na ba zai yanzu kiris abu zai samu mutum a can sai ka iske yanzu na turo masa naira goma ba da su ake shari'a ce a yanzu wannan muna da sha'awa a shari'a sha'an muna da menene ake ce wannan kana zuwa haka kawai za a ji ana shari'a ka ce kana da menene to me interest sha'awa sau da kana nuna da abu na sha'awa kuma dole a barka dole alƙali ce to me kake tsammani yaya za a yi ta ai ba zai yiwu ai kaza ba ka'ida saboda haka nan ga wani zo mu guda goma duk lauyoyi ne daga gare ta ga shugabanmu nan saboda haka nan shugaba ya murza magana haka ya murza magana haka ya koma ya ce kaza in ya gama ya ce a ɗaga magana sai mun je mu koma wuri kaza ɗan wani mun babu aura lauyoyi su ga sunan ake wai da mu kawai abinda ake bukata tsara abu ba tsara abu menene a son da zaman su a son da menene din su in ma wata matsala ce wacce take ba nan zamu tauna ta ba ba ta nan ce ba matsala tsakanin mu da su ne hikannan mu ne abokan mu ne yayyen mu ne a zo a zauna ce to ga kaza ya taso ga kaza su kuma su ce kaza su ce kar su koye mana komai amma a yi maganar a can ga kaza a tsaya a san yadda za a yi in ma abun nan ba ma mai yiwuwa ba ne sai dai a yi haya gaka to a yi haya gaza da tsaya inda za ta tsaya amma mushkilar mu ni kadai matsalar ta zo mai sai in ce zan yi ta in ta gagara sai in ce to bari in ji hannu na aiwaci za a yi ku zo mu da tsaya ma sai an yi tun da muna so a yi ba haka ne ba muna da shugabanni al'aita ne ko duk abin da muka haɗa kan wuri guda ɗaya ko ta wannan hanyar tsab ba wani abu da zai auku ba dama wani zo ya ce auren yar uwan mu sai an ba da giya sai an ba da akuya ce na ba a baka giya ba a baka akuya tunda yanzu ba ta cikin ku tun nan da ta musulunta ta tsane kanta da gare ku in wahala ce ta yi same ta zai same mu gaba ɗaya in samu ta samu ta rike in wahala ya samu ta ne ya same mu amma in abu ta samu ta kai aljihunta wanda shi ne lalle ne dole ne a tattauna nan matsa bana atina fi duniya hasana wa fil akhirati hasanatan min ash-shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يوم 21 da watan 12 watan Zulhajji daga hijiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1434 Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace na duniya da lahira don tsarkin sunayensa
المحرمات في النكاح ما تند سوك حرمتا أورتيا كو أوري. وإذا كان الزواج مباحا في أصله إذن دي أوري مباحي ني أصل حكم جنسا باللي بني با فإن الإسلام منع الزواج بجملة من النساء مسلم جياهنا أورتيا دوسو غونغو كو جماعة داما نماتا ميوا إن أنكرغا ديا بايا ديا زاعتب دوچم بانغاري تلاتين دا ديا ماتن دا سوكا حرامتا مانا ساشي ساشي دبن دبن أما ديغا للتافي إما بسبب نسب كودتا دليل نسبا dangantaka kenan na jini aw musaharatin ko ta surkuta aw rida'in ko ta bangaren shayarwa aw ikhtilafi dinin ko wajen sabawa a addini wa haka tafsil wannan ala sabilil misal ga bayani nan daya daya da taimakon Allah tabaraka wa ta'ala kuma Allah ka fahimtar da anwa'ul muharramati al muharramatu naw'ani sassan guda biyu an-naw'ul awwal man taharumu hurmatan abadiyya wanda take haramta haramci na abada kila wannan an bin haramce ha abada za a samu wajen mace 20 ko sashe 20 tunda ba ta'ayini ne ba bangare ne wannan wanda suka haramta ta haramci na ha abada wa huwa khamsatu aqsami gida gida wajen biyar ne kaman dai masu cin rabi a gado ku an tabi za a samu guda biyar ne amma mu dawo gida ba a can gado muke ba su ma yana da kyau ne a yi musu karatun irin karatun da ake wa gado saboda ba za ka iya sanin abu ya zama maka dalla dalla ba sai inda kake rike da su gadon kana son ka gane abin da sa ka dan fara dan ganewa koda dai ba gane da yawa ba ya zama duk inda za a fada abu ka san inda yake ga su dai kaman haka idan koda wasa yara suke za su iya kawowa koda mai zalim magana ke ce kaza ne kaza ne kaza ne wannan himayar da shi shine abun hira abun muhawara abun tattaunawa la Allah za a ce abinci kafin a gama cin abinci kawo su haka wa'annan kaza ne wa'annan kaza to yaya kaza yaya kaza ya zama irin wa'annan ana yin abun nan din su ta inda mutum ya zama yana jin su tangaran a cikin kwakwalwarsa zai masa sauki wajen inda in aka je buga buga ma kismun yaharu bin nasabi wa hunna sab'a masu haramta ta alaka na jini nasaba bakwai ne na daya al'ummu wa in alat wa koda ta yi sama komai samanta wa kaka kai ta tafiya dai saboda uwar mutum kakan mutum kaka uwa ce nan kenan ba mu san dai mu tsawaita kaga wasan nan da ake tsakanin jika da kaka ya samu tsohuwa yana matata ita ko ta samu yaro tana mijina mijina yau auren ba a yi ko kuma yau auren ana yi wannan wasa ina ga kila inda ka samu wannan ko daga maguzanci ne to amma dai kakan mutum washi ce
ba magana aure kuma ba wasa cikin sa al jiddu jiddun wal hazalu jiddun ko da wasa kai magana aure da gaske ne to sai dai mun sa akwai nau'in rashin sani kashi na biyu wal bintu ba ma kashi ba na biyu kawai ya wa mithluha bintul ibni adda ma yace kaga mutum ba zai ce an haifa masa jikan yayina na samu mata a dakko ta ma a ce masa ga matarka ai ta dariya wannan abu lalle bakam dole ne a yabuna ma kalmomin ma ba so da ma dadin ji jikar ka yakkace wa in nazalata ka bintul binti kamar yar ya wa binti bintul ibni da yar yar da uku al-akhawat yan uwa wanda aka haife ku tare mata wannan mutlakan shaqiqai ne ko li abbai ko li ummai kashi na hudu abba ko kashi ba kashi daban na hudu al-ammat gogonni yan uwan uba kanne ne ko yayye nabiyar al-khalatu innuni yan uwan uwa kenan wa banatul ukhwati ikhwati da ya'in yan uwa maza wa banatul akhawati da ya'in yan uwa mata zayin najin sun cika bakwai ko sai an juya shafi ko san da za a tambaya ko sai gobe sai an juya shafi ga sunan da yanzu guda bakwai zalla والدليل على ذلك قوله تعالى دليل فدين wannan fadin Allah harimat alaikum ummahatukum da dai kenan ku wa banatukum nabi wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti chip chip a ayan ce saboda kai kuma Allah ba ka rige ayan kaje nan magana ce wajen hurimar alaikum ummar sai wajen cire hurimar din tukuna sai dai ka tsinka daga tsakiya na biyu ma'ana cikin kashi kenan ba kashi biyar ne ba a kashin farko an samu bakwai ko kamar misalin kaga nan in ka ce za ka tafi a yaren gado kar da inda zaku da gado kashin farko gida nawa ne shi ne mai gida biyar ko shida ne kai shi can kashin farko shi ne mai guda biyar amma bar wancan ba ruwan da shi bai shafe mu ba wa kismun ya haramu bin rada da kashi wanda yake haramta ɗaya kashi na biyu yana haramta ta dalilin shayarwa wa huwa anwa'un saba shi ma dai bakwai ɗin ne kasabiki wannan ba wahala da kaulihi ta'ala wa ummahatukum allati arda'nakum da uwayenku nan da suka shayar da ku wanda ba haifanku suka yi ba sun ɗauko ku dai sun ba ku abun sha wa akhawatukum min ar-rida'a da ƴan uwanku na shayarwa wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallama yahrumu min ar-rida'ati ma yahrumu min al-wilada yahrumu ana haramtawa min ar-rida'a daga shayarwa abubuwan da ake haramtawa daga haihuwa kenan daidai da wa'incan nan dai uwa kadai aka ambata ku kama a ce uwa da sauransu nan kenan bari ya warware fataharumul ummu min ar-rida'a ko uwa ta shayarwa ta haramta ko uwa ummu rida'a wa ummaha da mahaifiyarta wa jaddataha da kakarta wa in alata uwa kaka kenan ummu rida'a wa ummuha wa jaddataha wa taharumul bintu yana haramta wa in nazalat min ar-rida'ati na shayarwa wa hiya allati rida'at
وهي التي ربعت من الزوجة itace wacce aka shayar da ita daga mata mana mijinta wannan yan ta shayarwa wanda matan mutun ta dauko ta shayar ta haramta gare shi wa ta haramu ukhtur al ukht min rida'ati yar uwa ta shayarwa ta haramta wal ammatu ainihin amma gugguta haramta wal khalatu da ainihin inna wa banatul akhi da ainihin ƴaƴan ƴan uwa matan maza wa banatul ukhti da ƴaƴan ƴan uwa na mata min rida'ati nan babu kura-kura kuma kwata da karatu abba maka ba matsala shine tashin farko da ita shi fara da maimakon zai bayani kila mu sai mu ga sau muke mu samu abun kai tsaye na an kuka lura ummu min rida'a wa ummuha wa jaddatuha duk ɗaya ne duk guda ɗaya ne ai can ba mai aka ce hurrimat alaikum ummahatukum daga nan kawai za a ji galibin sai ka ta tafiya ba iyaka to wannan haka kashin da sun haka ne sai ka samu sun wuce bakwai ai tara ko ka kai shi yana so ya ce tara to ka'ida bakwai aka ce saboda kana wannan duk ɗaya ne bayani ne aka yi ummu kawai aka ga ummu ana cike kakarta na cike wai dai ka san abun yana da faɗi wannan dole sai an yi bayani daga nan sai wa ai albintu bintu rida'a wa inna zalat min rida'ati wa hiya allati rida'at min az-zawj ita ce wacce ta shar daga matan mutum ai yasa ce ita ma ai kaga dai kenan hada ba biyu kenan ba wa taharumu ukhtun bira min rida'a wanda kuka sha nono tare nawa wal ammatu shi goma ba biyar hudu wal khala girgin magun kasa wa banatul akhi min rida'ati wa banatul ukhti to sun fito fili yayi wanda bai gane ba gobe za a ce masa ba za a yi taskiri da kai ba koma insha hudu kenan ga bakwai sha hudu ina ga gobe ya kamata a yi interview in ba ga an ba mutum hutu daga yau daidai ya ga ike mijin ba dama ya aure ta ya sace ta shahara ba barai kuwa za ta ce baba sosai to amma dai mawa abinda muke so ya zama wa'innan sun zama jiki a gare mu yaro karami zai kawo yarinya karama za ta kawo kaje ka yi ƙari wannan dai ne karobin da bakwai ɗin nan ke gobe ina ganin ta kankara ya fara da wurin zozozar da kujera ta zana a can kowa sai ya ba da ya wuce ko kuma sai an yi sallan magariba banjewa banatul akhi misalin a ce da aka haife ka an ɗauke ka tun da kada kaso ma kamar da kai can kila wajen kasana wata mace sai ta shayar da kai a can to ai ta ɗauko wani ta shayar da shi ya kuke da wannan wani na me an ka ce dan uwa haka bai cika ba dan uwa na shayarwa to ƴaƴansa yayanka ne akwai wani kura to haga bin nisbati lirradi'i wannan dangane da wanda kai je sha nonon shi ta shafa wa auladuhu da ƴaƴansa shi kadai wannan suka zama danginsa na shayarwa amma man siwahum amma wanda ba su ba min aqaribihi na ƴan uwansa fala tantashiru hurmatu rida'i ilayhim tambayanka ko azarbabinka
su wannan haranci bai wasu ba zuwa gare su, harancin bai nasu bai shafe su. Kuna iya ku sha nono da yarinya ɗaya, ƙaninka je auro ta ko wanta je auro ta, in ƙaninka ya auro ta dole kana cewa matar ƙaninka yaya. Ina ya auro ta wanda shi bai shafa kai kaje ka shawo kai ta shafa. Harwatar raza ce ko kuma ainihin mahaifinka wancan na shayarwa sai zai auri ƙanwarka, dole ƙanwarka tana gidan shi ko yakka tana gidan shi, ainihin kai yakka ce shi ko babanka ne na shayarwa. Amma kada wannan abin ya ɗauke muku hankali daga riƙe su, ku riƙe su kawai. Harwatar raza إليهم فيجوز مثلا لأبيه كو يا هذا تجمع حيفين سمين الرضاعة أن يتزوج أمه يجي أورما ويش أو أخته كو إرقوص من النسب. ويجوز لأبيه يا هذا تجمع حيفين سشيدا من النسب أن يتزوج أمه يا أورما ويش وجه تشعر أو أخته من الرضاعة وهكذا. To nan bakwai bakwai sai dai in kana wani wajen, amma dai kana tare da karatun ka rige su. Na'am. Eh, ban gane ba ga ce mahaifinsa. Misali a ce maka mahaifinka na shayarwa, kila ka ta koka ka zo daga nan ka sha nono a nan, to mahaifinka na yana yaje ko mahaifinka ta can, ai ba matarsa ta haife gaba kowa ba ya halatta haka. Eh, baban shi shi kuma wanda ainihin na nasa ba zai zuwa kuma yauri mamanka ta shayarwa ta nan. Ai ba wani matsala, sai din ba ka ɗan yi tunani ba ko kaka. Na uku wa kismu, muna da sha hudu ku wa kismu ne ya haramu bil musahara, akwai kaso yana haramta ta dalilin surkuta. Wa hunna arba, mata guda hudu ne suke haramta ta surkuta. Akwai wani dan nahar, amma dai al-musahara masdaru saharahum idza tazawwaja ilayhim, idan ya aure zuwa gare su ko ya aure aura gare su. Wa sihru qarabatu zawji, dangin miji wau zauya ko mata duk suru usuruka ake ce masu. Na'am. Ina mu koma asali ku, su wa'annan guda hudu ne, zaujatul abi wal jaddi wa in ala, matar uba ta haramta ga mutum, matar kakansa ta haramta ga mutum, tunda kaka ma ai uba ne. Wa in ala لقوله تعالى ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم, kada ku aure abubuwan ko matan da iyayenku suka aura. Minan nisa illa ma qad salafa, sai dai abun da igabata. Innahu kana fahisha, yin haka na da kazanci, na da munin laifi. Wa maqatan, Allah na kin wannan wasa asabila, da saba wa hanya. Na biyu zaujatul ibni wa bunul ibni wa in nazala walau min rada'i, matar da ta haramta ga uba da jika dan da kenan ku. Wa in nazala walau min rada'i, ko da na shayarwa ne, liqaulihi ta'ala wal halailu abana'ikum, haka nan matan ƴaƴayenku sun haramta a gare ku. Alladhina min aslabikum, na tsatsonku. Na uku ummu zaujati, matar ummu zauja, mata uwar mata, mahaifiyar matan mutum ta haramta gare shi. Wajaddatiha, da kakanninta. Wajaddatu hakenan, liqaulihi ta'ala wa ummahatukum min nisa'ikum, wa ummahatu nisa'ikum afwan, da uwaye matanku.
وهؤلاء الثلاث وإن أكو يغرمن بمجرد العقد سنة حرمت دزارا أن قدر أولي دزارا أكا قدر أولي ما أكبا معي في كوكما أكبا وطا كوكما أكا تاكا قدر أولي ديارين ياتو بما من تتا حرمت kashi na hudu shine da dan haka wata yar gargada malla ta haramu illa bidukhuli ita ba ta haramta sai mutun ya tara da ita wahiya bintu zauja ma yar matar mutum idan mutum an yi aure uwa ya ba ta haramta gare shi ba sai ya tara da uwar sannan yar ta haramta وهي الربيبة إتتي واندا كتما تأقول إذا دخل بأمها إذا متن يتارى دمائي في يتا تشيكنا يتا حرمتا لقوله تعالى وربائبكم اللاتي في حجوركم دا أقولوا لنكو دا سكي قبنكو من نسائكم ندى قماتنكو اللاتي دخلتم بهن واندا كتارى دسو سنشي كبدا حبكي ننكو in an tara za su zama nawa 18 wa'inda suka haramta haranci na ha abada ba randa za su halatta na hudu dama biyar ne ku annabi ya biyar ne wa qismun yahrumu bi sababil li'ani akwai kaso yana haramta ta dalilin li'ani akwai hashiya kasa هو اتهام الزوج زوجته بالزنا شنو متوم يتهم كما تصد زنا بدون شهود فيشهد كل منهما عند القاضي اربع شهادات بالله عند كو الناس زي شهدا وين القاضي شهدا عينين غدا هدو اما اكرات شهدا واما رنسوا wannan rantsuwar ta yi kama da wasu na ce mata shaidawa yi wannan ce ainihin rantsuwa yi ya ashhadu billahi ya shaida da Allah wannan ciki ba nashi bane ba ko kuma a'a wannan ya ga wance tana zina ne kama da kaza ya rantse da Allah ya ga wance tana kaza kaman misali kaza da kaza sai ya yi sau hudu a nabiyar ya karkare Allah kada ya bashi aljanna inda ya mata ƙarya shikenan ita wuce sauka daga minbar tunda za a yi a masallaci irin na juma'a wanda aka fi darajantawa ba masallacin da ake wasanni a cikinsa ba haya haya ta inda masallacin da in ka ganshi ma kawai za ka ji ka tsure za ka shiga da ladabi kai ka san ka shigo jin bautan Allah ne banda inda masallacin da ake caccaniya haya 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 wata rana gaga haya rasa tana dungure daga kan minbarin ma masallacin rin na mutunci ne darajantawa yanzu ka je ka gani gaga masallacin minbarin ma za ka je ka hau ko kai babba ne saboda karanto anan zai hawaye wannan rantsuwa ita dukkan manya na sauraron sa sannan ita ta tashi ta mata kare kanta in ma ta yi shaida wa in ma ta rantse da Allah ta rantse da Allah bai ganta tana zina ba ƙarya yake ta rantse da Allah haka sai ta yi guda hudu annabiyar ta ce ta rantse da Allah bai ganta yana zina ba ƙarya yi mata in ku gaskiya yake Allah ya saukan masa da ya saukan mata da masifarsa a yau yau dinna a tun daga duniya to wannan in suka sako daga nan an raba tsakaninsu ba za su auri juna ba abada ko da ya dawo ya ce shi gaskiya sharri mata ko da ta dawo ta ce gaskiya ne ta tabbata saboda kan ba za su auri juna ba abada billahi ko annahu sadiqun wa fil khamisatiku yal'anu az-zawj nafsa miji ya roki la'ani kansa ya roki Allah ka isa shi aljanna in kana kadiban wa zawjatu tad'u ala nafsiha ita mace in ta yi hudu nabiyar za ta roke Allah wa kanta bil gadab Allah ya saukan mata da fushinsa
in kana zawju sadiqan in har mijin nan gaskiya yake wal aslu fihi qawluhu ta'ala wal ladina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada lalle mutanen nan da sukan jefi matan su da zina ko da kore ciki sannan ba su da wasu takamaimai shaida sai kansu fa shahadatu ahadihim shaidan dayan su ko rantsuwar dayan su arba shahadatin billah innahu lamina sadiqin lalle gaskiya yake yi gaskiya yake fadi wal khamisa nabiyar anna la'natullahi alayhi in kana min al kadhibin wa yadra'u anha al adhab haka ainin yadra'u al adhab anha ita ma abunda zai kawar mata da haddi an tashhada arba shahadatin billah tarantsa da Allah innahu lamina al kadhibin lalle mutumin nan kariya yayi mata wal khamisa takarkare nabiyar anna gadab Allah alaiha in kana min as-sadiqin har in yana daga cikin masu gaskiya suratul nur wannan shine asalin abin amma abunda ya kawo mu anan ai kama nan magana anan shine ainihin haramcin aure ku wannan an yi a tafi da nisa an samu guda daya da kyar fataharul mula'anatu mat mula'anati ba matar da mula'ana wanda aka yi li'ani dai ta tana haramta alal mula'ini akan mai li'anin ala ta'bid haq abada dole zai shiga cikin wa'annan kenan kama qala bidhalika ammatu alal ilmi kaman yadda gabaɗayan mabota ilimi suka tafi akan wannan in an taro da ajiyar mu na baya 19 sai na biyar kashi kenan القسم الخامس زوجات النبي صلى الله عليه وسلم ما تم من زن الله سن حرمت قامتم حرمتنا أبدا لقوله تعالى وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله بيدات بغريك بي حلبت أغريك كتوت من زن الله ولا أن تنكهوا أزواجه من بعده أبدا ba za ku auri matansa ba bayansa ha abada inna zalikum kana inda Allah azima yin haka babban abu ne aurin Allah sun an hada 20 kenan wa'anda suka haramta haramci ne ha abada don dole a bambance sunaye a kawo abin da zai bambance su wa'annan sun haramta haramci ne ha abada haka kuma za a rike su kuma insha Allah duk wanda ke tare da karatun in Allah da za su zauna kuma abin da ya kamata a dinga hira da su kenan a dinga magana a surka su cikin mu'amaloli har abin ya zama ya mutum tangaran face up gabansa annu tsani kashi na biyu dama kashi biyu ne ko man taharumu hurmat mana yi daidai kan miji wannan sananne ne to haka kanwan mata kamar yadda ainihin matan nan tana yin auren kanin mutum bayan baya nan kowansa to haka shi ma bayan matan nan bata nan yana iya auren kanwa kanwan na iya mutuwa yadda na gida a dakwata ce sai a hakuri saboda yaya ta zo ta ci gaba da renon yayanta to kai kenan mutum ba zai zauna ka ga miji ya taso ko namiji ya taso gandai ya shiga ɗakin kanwar matarsa wannan bai halatta ba a musulunci na ji ko a asalin ƙasar Hausa ba a yi sai dai ban sani ba bariki sai a ga mutum ya taso kintin ya zo ya shiga ɗakin ainihin subhanallah kanwar matarsa yau kawasan bakin ya yi nauyi kanwar matarsa ko iyar matarsa in an yi magana ce ai kaza ɗinsa ne kai ka ɗauka ya da kai kowa da kani ne wannan bai halatta ba duk da ba wancan magana muke an riga an yi shi a baya illa ya kace dai wani ɗan faɗakarwa ne a nan wurin daidai gaban faɗakarwa ne
rabba da karatun da wannan in ba haka ba sai ai ta karatun ai ta karatun in kaje ka zo da kana mu'amala da mutane sai ga abun babu wannan ya kuke da shi sai ta ce maka ai mijin kan mata ce wannan ya kuke da shi mijin ya ta ce to ya za a ke muharrama sa ce muharrama ce mu'akkata muna gama babewa yanzu kina ya koma ki aure wai akhta ya kamata mutu ina ki da kishi kuma ya kamata mata hisa aka ce wacce ta yi imani da Allah da ranan karshe ba za ta kawo wa mijinta wanda bai so ba ya za aika je katar da irin wa'annan a gidanka ce ina dalilin zuwan ku an kai haka ce wani addini yake daban ai ta zagin ka shi ai addininsa daban ne a taro a dangi ai haka da kai karshen ta wannan din za su taro har a gari a baza ka ce ai kwata kwata kam ba gunda za su juya ma maganar daga cikin su ce ka haramta zumunci haka za a je a dinga fatawa wurin malamai me hukuncin mutumin da ya shiga wani addini addinin da ya haramta zumunci me ma matsayin zumunci ne wai a musulunci addini ne to mutumin da yace ka ai zumunci kuma ya shiga wata aqida da babu zumunci me matsayin zama da shi ta ke me fatawa in bai lura ba yadda waɗannan maskiyata sukan juya tambaya karshe mutum dinga bandan bandan yana neman wani kauna san da zai kwada masa ya raki tonan ya rigingin tonan kai dan adam da sharri yake tambaya ana maka tambaya wani lokaci cikin tambaya zaka ji warin makirci a cikin ta to yin abun nan hisa dole nan ma tambaya ka ji ta haka a kudun dane in ma dai ka ce ban sani ba wa in ma kai man baka da aikin yi ka ce warware ta sai ka warware in kuma ka kata kata ka kwa shi ban sani ba ni ba za ka je ka halaka ni ba saboda kawai a baka fatawa da abin da kake so sai ki ce aka ce in malami baka fatawa shi kenan ya halatta kenan in ka jujjuya masa abu ya baka fatawa yace ya halatta tunda malam wannan ya ce halatta shi kenan ya zama halal in ya ko ya halatta ban haram ne yana nawa haram kuma Allah san zuciyarka makiri wani aftu zauja لقوله تعالى وان تجمعوا بين الاختين kada ku dinga hada tsakanin yan uwa guda biyu wakadhalika tabiyu kenan ku ammatu zawjati goggon mata mutum ya aure mace ya auro kanwar mahaifinta ba ta ce goggon sa ba bai bai halatta wa khalatiha ko khalata innata ya auro mace ya auro kanwar mahaifiyarta inda za a gane da wurori sun zama nawa uku liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama la yajma'u bainal mar'ati wa ammatiha ba a haɗa tsakanin mace da gugunta wala bainal mar'ati wa khalatiha وكذلك الزوجة الخامسة حكمة تهدو خامس تبير نكالاشي مجتبير ما دام في عصمته أربعة مد متنا دما تهدو تو تبير تحرم تعقريشي إندا ذي سكي تقام إندا تو سكي بطي زي كاراوة تزو تقفتا سن زمانو biyar a hudu kenan sun zama hudu limaruwa ibn umar radiyallahu anhu anna ghailana ibn salamata thaqafi ghailana aslama ya musulunta wallahu asharu niswa ila da mata guda goma fil jahiliya fa aslamna ma'ahu gabane suka musulunta tare da shi fa qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam amsik arba'an وفارق سائرهن sai ka zabi hudu ka saki sauran to kenan wannan kashi na farko ina da guda hudu athani man taharumu bisababi aridin wacce take haramta ta dalilin wani abu da ya fado arid
wani abu ya gitto shi kuma ya haramta ta man kanat fi ismati zawj fi ismati zawjihi matar da take man kanat ko fi ismati zawji mai aure kenan mace mai miji ta haramta ai haramcin ta muakkat ne da zarar ta rabu da mijin ta halatta لقوله تعالى والمحصنات من النساء ما سأوري دغماتا اينهن سن حرمتا الا ما ملكت ايمانكم سي ابون دا دامكو تملكا تبيو المعتدة بطلاق او وفاة ميين ادا سكي كو كما ادا متوا حتى تنقضي العدة سيتا غما ادا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجلا kada ku yanke kudura auren nan har sai idda littafin abinda aka kayyade ya zo ajali to ku almutallaqatu thalathan wanda aka saki uku liqaulihi ta'ala fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra idan ya sake ta ba ta halatta a gare shi bayan sakin can har sai ta auro wani miji daban ba na farko ba fatawar mu hatta tatazawwaja min zawjin akhar wanda aka sake uku ta haramta ga wanda ya sake ta har sai ta yi wani aure ay talliqaha al-akhar wancan din ya sako ta da kansa ba'dal wata'i bayan ya tara da ita لما ثبت أن زوجة رفاعة سبود أبن ديتب بتما ترفاعة القرسي طلقها ثلاثا شيء سكيته فتزوجت عبد الرحمن بن الزبير تأولي عبد الرحمن بن الزبير فجاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم تشكوه تزوج النبي تناكاوك كرسا فقال صلى الله عليه وسلم أتريدين أن ترجع إلى رفاعة ما يكي نفي كنا سنكوما وانا وجا رفاعة قالت نعم قال لا أولا بيبكينا حتى تذوق أسيلته سيكين شازم الصا ويذوق أسيلتك شما يذن شازمك نودو كوتهو wacce ta haramta muakkata ta dalilin arid almuhrimatu bihajjin aw umratin wacce ta harama da hajji ko umra liqaulihi sallallahu alayhi wa sallam la yankihu almuhrimu wala yankah mai harama bai aure bai aurarwa mai harama bai aure wala yankah bai daura aure wala yakhutubu fala yajuzu limuhrimin bai halatta ga mai harama da haji rajulan kana aw imra'a an ta'aqqida nikah fi hal ihramiha tabiyar azaniya mazinaciya ta haramta hatta ta tuba sai ta tuba taubatun nasuha inda ta yi nadama ta bar wannan abu ta yanke ba ta komawa da kaulihi ta'ala والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك مزناتيا با وند زي أوليتا سي مزناتي كو مشركي وحرم ذلك على المؤمنين تاشد الكافرة كافرة غير الكتابية وند باب كتابية با لقوله تعالى ولا تمسكوا بعصم الكوافر kada ku rike su da igiyan auren kafirci wal kawafiru jumu kafiratin fa'ulai yahrumna jami'ahunna wa inna gabada suna haramta hatta yazula sababul mana sai wannan dalilin ya kawo in mun tattara za mu sa 30 kenan ku 30 eh ibaqa وين نوني اوكي نعم عما اي هكذا
saboda makati eh kwarai wa in nazalat tunda amma yar amma ta halatta amma ta wajen hadawa kenan ko haka yake haka yake ai kaga wannan ya ma bi muni to neman ya aikata wanda yake dai abun da yake ba daidai ba amma da Allah sa an daura auren a can abun ya haramta an nikahul fasid auren da ba dai ka kafa magana suka yi fata-fata da kanwar saboda ainihin kila ana so a faranta wa zai cece manta da ita kawai ga wance shi gudu ya bata mata mai kogari ya auri wance kuma su tafi rumuni za a yi haka ayyata wannan kuma an koma babin shayarwa da Allah ka tare shi can wajen shayarwa an muna da habana ba mu tara fi kuma auri guda daya na'am annikahul fasidu auren da ya baci ko a ce bataccen aure shi kuma yaya harkan take tunda ana maganan aure zai baci ko aure ko da wanda suka haramta ne haka yi magana to auren da yake baci ko bataccen aure tarifuhu maganan ma bacin kansa yaya yake ne هو كل ما ورد الشرع بالنهي عنه شيني دوني أبون ده شرع أعتزو ده عناشي أولين كينا هو كل ما ورد الشرع بالنهي شيني دوني أولين ده شرع أعتانا ينسى أو اختل أحد أركانه كوتنا يده كتكي ركونا سيروشي كنت مني مكانا أركان النكاه دين كونو نيمة ودا اكو ما فرقو اكو زيجا ايه لا فرقو كد ما تكوي دا با سي وانا عم انا فرقو ريوا سي جا با شينا عين توجين مني دا ايه دا زيجا نو سو ليمو لا فرقو يدل ماو تاي ني زوجي ني با يا لك تا انا تركيتي شينا دويو sab ka gani yanzu sai ba sa karatu rubi gaba daya na farko ga shi can suna da lebe wata ga na rauja da wazo kawo rauja da khaliya ne minal mawani'i ba na rautun babban hausar ba ai a irin wannan kenta a dangazo hausar ne kawai tun da muna sabon mai zama da ka kawo rauja ne ko minal mawani'i daga koda ce aka ce wanda bai amsa ce kafin da na san tambace kwari filita hansa tukuna masu tarkace tarkace nan duk kuna tsakayen ku shi kenan wani ba zai je wace in koma da kowa ya shigo me ya wanda maka wanda ya caji mai littafin ka kusa yana kwashe da littafin ku to haka a rusa me yake da suna rukuni daya daga cikin rukunan guda uku aw ahadu shurutihi ko ɗaya daga cikin sharuɗan sa shi wa auren sharuɗan aure nawa ne su kuma biyar ko shida ko bakwai ko hudu
shi da bayan ya leka yanzu zaka nazarin bayan nazarin da dare za a yi ba a koyar bayan za a hutu ake ta inda duk tambayar da yanzu hutu ne ka ba da kanka a wannan shekarar a wannan sallan ka sa wa ranka za ka yi haddan wannan littafin daga nan ka gama da shi sai kuma baɗi a ga wanda za a yi tun da ba a komai yanzu a ƙa'ida ba a koma ka tuba duk inda ake in ka koma ka koma da daddare ka koma da rana ka koma da wane ne ku yi da wancan ko dama can ka san su to amma ba su iya zama da ka ba to amma a wannan munasaban kenta ce an iya su da ka in ku ba haka ba za su sulle ko ɗaya daga cikin sharuɗansu fal fasidu ziddu sahih in aka ce fasid kishiyan ingantacce kenan wa ilayka bayanul ankihatil fasida ga bayanin waɗannan aurairatai ko amraraki batattu domin suna da yawa su ma nan wata siga ce daga sigogin abubuwan da iya zama lallai ne a riƙe alfasidu linahi shari'i awwalan akwai auren da ya ɓaci saboda shari'a ta hana shi kamar yadda ya kawo tun farko huwa kulluma warada shar'u binahi an shine alfasidu linahi shari'i auren da ya ɓaci saboda shari'a ce ta hana hunaka ankihatun naha anha al-islam bi ainiha akwai wasu aurayraki shari'ar musulunci ta hana su asalin nassun ainihin wa'innan aurayraki wa hiya nikahu shighari auren musanye din ta kowace fiska sukan ce masa sarihu shighar ko wajahu shighar ko murakkabun minhuma saboda karantun da nan an koya riga ya san wannan kawai yanzu zai a dungula ce shigar wuri ne kamar ana talhisin ilimi sarihu shigari tsantsan shigari shi ne wanda za a ce musanye ka ba shi yarka ya ba ka yarsa ko bai ibara ya ɗauko ƙanwarsa ya ba ka kai ma ka ɗauki ƙanwarsa ƙanwarka ka ba shi wannan shi ne mai sarihu shigar amma ba karatunsa muke ba wannan kawai bata lokaci ne wajahu shigari shi ne wanda za a ce ainihin ka auren masa da ƙanwarka a kan sadaki 50,000 sharaɗin shi ma ya aura maka ƙanwarsa a kan sadaki 50,000 wannan shi ne wajahu shigar murakkabun minhuma sai ka ce to ka auren masa da ƙanwarka kyauta shi kuma ya auren maka da ƙanwarsa a kan 50,000 ka ga murakkabun minhuma to duka wa'innan aurayraki sun ɓaci to sai dai wajen tafsilin ɓacin nan kuma sai ku je ku bi sauran da ta bai kwaje kada mu cinye lokacin mai inda za mu je da nisa shi ne ainihin murakkab sunan zagirin da shi ne ka ce murakkab an haɗa shi wannan da wancan aka ba kwarewa wannan ka da kwarewa na aka haɗa duk dai auren batattu ne sai dai sigan yadda za a fata su kuma sai alƙalan ko to na farko sarihu shigar wannan kawai ɓata shi ake ko an yi dukoli ko ba a yi dukoli ba wajahu shigar wannan ana ɗaura auren aka tadda haka aka alkali ya dago ko magana aka yi sarki ji labari zai bata shi ɗan so ne ga sun tare shi kenan auren zai ci gaba murakkabun minhuma kuwa ɗayan zai tabbata ɗaya za a bata shi amma za a biya ta sadaqul misli shi kenan kawai wannan ba nan yake ba mu kyale shi kawai ne ma surutu na kai ne nikahu shigar auren musanye kamar dai in an ce da an ce shigar ke da ka ɗauka sarihu shigar kawai wawa an yi zawujar rajul waliyata shi ne mutum ya aurar da waliyarsa ma'ana abin waliccinsa ka bintihi kamar yarsa ce matsalan rajulan wa wani mutum akhar ala an yi zawujar wal akhar waliyatar wane ne wannan sarihu shirar ka bintihi
أو أخته يد أو كوكا أسا هكا يرقوا الصبا بدون مهاري وانا شين الصريح الشغار سيدي دولي سنو ننجو جن ينكي حكونتين زاسو سامو بهم وانا كان نزاك يكتلا يا قدون دون أبو كوسي جيسو سرقوا وانا دا أبون دا كسامي سيأزومك كيلة دا وجه الشغار كوازومك دا مركب منهما تشيكي دا كسامي دزاكي وسمي شغارا أنا أتي مسا شغار لخلوه من الإوادي سبو دكا اتوصى دكا صداكي وفانتصى دكا صداكي وهو الماء مأخوذ من شجر المكان ولباق وولي أنواسه إذا خلا دا أنا دا جماعة أو دا أكو أكام سامو كفاي واني قريس زونا صحاقو كو مثالي عندك تونون دوز انني بان ما جيو جنبا kaman dai wuri da akwai jama'a haka da yawa sai kawai gari wurin nan ba kowa ba ka ma san san ko bi taurin wani abu da ya kwaka tashi daga wurin ko rashin ruwa ya tashe su ko dai wata yar matsala ko dai menene ka zo ka tar da wurin hayan ko eh ba kowa a wurin sai ce shagara al-makan min qabl huna jama'a wal ana shagara yanzu dukkan ku aya fashe to ga ya ce masa shigari babu komai ba مصنع لكوي وهو إذا وقف هو باطل إذن وانا أولي إني أوكو واني شغار أتتشني لحديث ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الشغار النبي آهنا وانا أولي نمصنع والنهي يقتضي التحريم والبطلان idan annabi ce ya hana a kul kada yi me yake nunawa yana nuna haram ne kuma wanda ya rufe ido yayi abun nan batacce ne auren bai auru ba wa kad haramahu al-islam musulunci ya haramta shi lima fihi min ad-darar saboda abun da ke cikin sa na cutarwa alal mar'ati wannan ne akwai cutar da matan ake ta addinin musulunci shi yafi dukkan addinai da ake da su da aka taba yi samu wa mata haƙinta ba ta da ƙarfi ba ta da iko amma shari'a na da ƙarfi idan aka danne mata haƙinta dole sai an fito da shi fa in kana bainahuma maharul mithli idan akwai sadakin tanka mana irinta wa kana biduna hilatin ba wayo akai ba sahha wajibin shigarin kenan illa ya dunkule magana wanda suka fassala sun fassala na biyu daga cikin auren rakin da suka haramta nikahul muhallili auren kashe wuta kawai da hausa mai halatta da ita ga wanda ya sake ta uku wa huwa an yatazawwaja rajulu imra'atan mutallaqatan thalathan bi niyyati talaqiha shine namiji ya aure mace wanda aka sake uku da niyyar ya halatta ta da niyyar ya sake ta aje a rubungunta wani lokaci mijin ne ma zai bashi kudin ya bashi abun aure ya bashi akwati ya bashi kayan buki ayi dukkan komai kawai yana auren ta ranar sati daya ko kwana kaza ina tara bai ta sako ta shine ake ce masa dan bunsurun aro wannan bunsuru taisul musta'ar tunda bai da wannan da shi da bunsuru kaman yadda mai kiyon awaki a kasar Hausa idan akuyarsa tana neman miji tana neman barbara ya dauko dan bunsuru ya kawo shi ya kwana in ya kwana ita jima'i da safe a dau a kora shi ta gida to haka nan wannan ke wannan aure batacce ne ko ita matar ta je ta yi makirci talaba ta lallashi mutum ta yi duk abin da za a yi saboda kawai sun yi kata-kata da mijinta wancan na baya ta aure shi shikenan bayan ta aure shi lokaci guda ta aborance masa ce kai gaskiya ba zai iya ba idan ka ta sake ta ashe dama tsiya aka kulla wannan ita wannan aure ta koma wurin na farko zina take yi shi in yana sanin zina yake har illa masha Allah li yuhallilaha li zawjiha al-awwal kawai don ya halatta ta ga mijinta na farko sawa'un
شرط ذلك في العقد أم قبله أن يوانا شرط يورب كل أكو كافينسا وسواء شرط قولا دمغانا أكاي أو كان متواطئ كو اتفاقي كوي shin shi suka yi ai haka koko a'a kawai dai dacewa akai suka je suka aikata wannan aure batacce ne kuma yin haka yaudara ce musulunci kuma ai ya hana yaudara wa huwa muharramu yin haka haram ne wa yabtulu bihi al-aqd kudurina baci da wannan lima jaa anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam la'ana al-muhallila wal-muhallila lahu annabi ya tsine wa mai muhallala lahu muhallil mai halatta wanda aka halattawa shi asali mai auren dan ya halattar da ita haka shi wanda aka halattawa annabi ya roki Allah kada musu gafara Allah ya kore su daga rahama tun da mazambata ne walla'anu la yakunu illa ala fi'il muharrami tsinuwa ba ta akuwa sai akan aikata haram sai kabira daga cikin manya-manyan kabirori mai laifin da ke da haddi da ainihin laifin da ke da gargaɗin wuta laifin da aka tsine laifin da Allah ya fushi akan wanda ya haka guda duk laifin da shafi wannan kamar da kamar kauto shi a baya ku kabira ce min al-kaba'ir wa qad hurima lima fihi min at-tala'ub bil aqud an hana wannan saboda abin da ke cikin sa na wasa da aure wasa da kudu da aure to muna da auren da ke batattu nawa kenan biyu kuma kowannen su a fili yake na uku nikahul mutu'a na'am sake uku alkali kotu mai daraja ta kaza a anguwa kaza ta yi ainihin stamp sannan banda haka ma saboda stamp din yanzu yana iya zama zai wahala a yi damfara haka amma lalle takardar aure a yanzu ya kamata akwai stamp din alkali ballantana wannan aka samu irin wannan tarka-tarka dole a samu stamp din alkali ana samun stamp din alkali in dai a kasan nan ne ba tare da sai an samu visa ko passport ba duk lungun da ake a kasan nan ana iya samun mota an kawo takarda shikenan akwai hanyoyin bincike da dama ba wai an faɗi wannan sirrin wani zai je ya canza wasu lobi ba ko asirori alkali yana da su barkatai amma ɗaya daga cikin sirri kawai mutum ya ɗauki tun daga san ɗin alkali kotu anguwa kaza misalin a ce a wata ƙasa ce aka ce a kuwa tudun wada kaduna kotun dutse misali ko kotun kaza shi ke nan kaga san kotun dutse shi ke nan sai ka ɗauko takarda shi ka rugu ka taho kana zuwa kotun tudun wada ka haƙura ina ne alƙalin tudun wada yake kawo kota kaza ga wannan ne kotun kotun ta tabbata sai alƙalin wannan stamp naku ne ta tabbata bincike nake ana so a ƙulla aure ne ana gani ce gaskiya ne an yi haka an gama so karan kansu ma za su fi jin daɗin suna samun irin wannan domin su san aikin suna da muhimmanci
saboda domin rashin barin abun barkata in nan ka gida wa aure can sai a ji a faura can hanyar kada sai a ji a abin nan sai ya sa kaman zaman su ba ni kaman ma ba sa aikin wani abu saboda kana wannan yanzu abin da rage gare ku tunda tambaya ce wa ke iya ban fai amsa idan ta ba ma ba amma wannan yanzu abin da rage wannan takarda ana buƙatar stamping din alƙali dan ko ba haka ba to tunda ya bada adireshi shi da sauransu akwai dai aiki ja ita kai ta je ma dai ta samu san din alƙali dole ta je ta samu san din alƙali banda jinke ta sun ce ba haka wace ta kuje ku daura yau addini musulunci haka yake nan ce ba za a yi ba wasu malaman sun ce ka to ka je ka yi amfani da fatawar wasu malaman amma ni a cire ni a ciki ban san a lahira in je in bi abin da ban san shi ba a cafko ne a kansa Now. Now. To shikenan falilai da modin suka ba mu sai mun dai aka sa stand din kotu. To ba yake dishi. Now.